I'm explaining so you understand. Tunda dai har na so babu zancen wai in fasa karki ce mini in koma in na kira to kin ji ki amsa ina kike karki mini nisa in zo gurin ki har na ko ki bani dama farar yarinya san ki kadda yi mini illa ina cikin duniyar soyayya tare da yan nan mai kamala kina da kyau kaken halayya ke diya ce mai alkunya kin hada wannan duka da billa in dai kamar ki sana'a a duniya sai dai mu ce alhamdulillah so da kauna ya kama ni ya riga kuma ya sauya ni ke kadai ce mai saita ni ina kira ki zo nan gani zan kira ki da suna huri a san ki bani cire tsammani ji nike yi har an bani daga sannu yarinya ta bangare na ke je hubbi ke zani dauka ke zani kalla ko yan gidan mu sun mini zabi in kin gana barke babu raina ina faɗa miki gaskiya baby Bire na ƙaunar ki na riko a inuwa ta ke zan shigo na kasance ɗan dago na ƙaunar ki kin ji kawo baby zo mu zauna sai ki fahimta na rasa